Bazaura a Kano ta fasa aure saboda an kai mata kayan lefe a leda. Wata bazaura mai ɗaɗa ta fasa aurenta bayan da bazaurin da zai aure ta ya aike mata da kayan lefe a ledar bagi. Gidan rediyon Freedom ya rawaito cewa lamarin ya afku ne a jihar Kano bayan da bazaurin wanda aka bayyana da suna Ibrahim ya aike da kayan lefen a ledar bagi, amma sai ya ga an dawo masa da kayansa kamar yadda ya aika. Da yake heda Freedom Radio, bazaurin ya ce sun ɗau lokaci suna soyayya, lamarin da har ya kai su da sun fara amincewa da su auri junansu. Ya ƙara da cewa ganin cewa bazaura ce har da ɗa guda ɗaya, ya ce mata ba zai yi mata lefe ba da wasu gangaruman hidimomi kamar na auren fari ba, amma zai ba ta kuɗi ta ɗan sayi sabon kaya, amma sai ta matsa masa cewa sai ya yi mata hidima gagaruma. Shi ne kuma a cewarsa ya sai mata atamfa turmi kala 4 da takalmi, mayafi da kayan yafa-yafa da turarruka, da ya ƙara da cewa ya kuma ba ta naira 30,000 ta sai wasu abubuwan, amma bayan an kai kayan kawai sai na ji ta kira ni ta nuna min ɓacin ranta. Shine nan take ta nuna min cewa ta fasa auren, ni kuma na ce a dawo min da kayana da kuɗina. Da aka tahi damun da kayan an dawo da su daidai, amma kuɗin an cire naira 10,000, wai ta yi gyaran jiki da su. Gaskiya ban ji daɗi ba, amma ba komai, haka Allah ya ƙaddara, in ji shi. Freedom Radio ta sako muryar wata mata da ke haɗa aure, inda ta yi masa alƙawarin ya je ya zaɓi duk wacce yake so za a yi musu aure kafin ma watan azumin Ramadan.